dan har da idanuwa za a cutar da kai a wannan duniya, to albarka annabi duk wanda ya sa maka ido sai Allah ya maida mai cutuwar idan a kansa ko akan ƴaƴansa, ba zai mutu ba kuma ko uban wa daure mai gindi sai yana makaho. Dan gwada wannan sirrin dan girman Allah nan akan mutane ne azzalumai wanda suke sa mutum ido akan sutura, akan kana da wani ubangida, akan kana da wata rayuwa cikin jin daɗi, su sa maka ido ba sa ƙaunar wannan ci gaban da Allah ya kawo maka, ko kuma duk abin da kai suna bibiye da kai in ka wuce a rika kallon ka da gefen ido ana yakuto wani ana nuna mai ga kanan ka taho. To in ka hada wannan albarkar annabi Muhammadu ko uban wa daure mutum gindi in yana maka wannan abin, to na ɗaya ba zai mutu ba sai yana maka, sai a kiyaye. Na biyu kuma in Allah ya yarda idan ya ganka lokacin da ya je yin magana zai ji kamar an caka mai wani kusa ko wani abu a cikin idansa albarka annabi Muhammadu a wannan ran nan idan ba zai amfane shi ba kuma zai wuni a cikin bakin ciki na rashin samun lafiyar wannan idan, saboda ido na ɗaya daga cikin guba. Ido guba ne, ko abinci kake ci wani ya sa ma ido zaka sarki. Da haka dan Allah kada ai wasa da yi wa al'umma annabi shayarin. Cikakken mai imani ne zai ji wannan dafa'in wallahi na bangaren ido, saboda ido guba ne yi wa mutane shayarin. Kai shayarin kai ma inda Allah ya baka wannan abun ba kuɗi ka bada ba, Allah ya sanar da kai to ka amfanar da al'umma sayyidina Rasulullah. In baka iya tura ma wani ba kuma to kai wa annabi salati. Ana samun suma wadda aka zubar a saman juji kowace iri, ko ta namiji ne ko ta mace ne, in dai gashi ne an zubar akan juji to zaka je ka iba. Idan ka zo ka iba sai ka zo lokacin da zaka fara da idan dama ke farawa, sai ka ciri giranka ta idanka na dama, amma ba ta saman nan ba, wannan din ta jikin idan ita ake son kai bismillah ka dan tsiga kaɗan. Idan ka tsiga sai ka ebo wannan sumar, ka tabbatar ka hada da wannan gashin wanda ka tsunto a bola, sai ka ce Allah idan mutum da ke kallo na bangaren dama ko na namiji ko na mace, Allah ka magance mu. Sai ka hada da wannan gashin da ka ɗaibo ka cakuɗa, sai ka zuba a cikin wuta. In ka zuba wuta sai ka kare idan ka da fuskar ka, wannan hayakin ka tabbatar yana shiga ma ido, yana sa idan ka yana yin ruwa. Ka tabbatar ka tsaye da idan ka wuri guda, iska baka ci gaba da kyauta shi ba, in ya shiga ciki za ga idan yana yin ruwa, to wannan shake da bukata. Sai ka dawo ko ya dan yi wannan ruwan shikenan, sai ka dawo sai ka ce Allah, sai ka dauko kuma suman sai ka ciri na wannan bangaren shi ma na dama, sai ka ce Allah wanda yake yi min zinde na hannun hagu shi ma, sai ka dawo idan ka nawo ka ce Allah wanda ke min zinde shi ma na bangaren hagu, Allah ka san shi, Allah ka magance min shi. To alfarman manzo Allah wannan so ɗaya ta ake yi a rayuwa, in kayi Allah zai tsare ka daga sharrin mutanen da suke da sa ido a rayuwa, saboda yanzu duniyan ya zama wani iri. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ka mana fita a rayuwa, Allah ya bar mu da annabi ne mu kowa fatan